Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya kai dan uwana masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya kai dan uwana masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dan uwana ina da tambaya. Menene tambayanka? Menene siffofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Siffofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo mana cikin Alkur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan sabon Allah ne, sannan sahabban da suke tare da shi masu tsanantawa ne akan kafirai, sannan masu tausayin junansu ne. Wannan shine siffofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wana su wane ne kulafa'ur rashidin? Kulafa'ur rashidin su ne kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar Faruk, Sayyidina Usman Zunnurain, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa'annan su ne kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.